You say it's on the track. Yanzu ma na fara waka babatin na fasa kunji, dogaro ga Allah dan shi ne ya bamu dukkan yanci. Ba mu yin fitsara ga wanda fi mutun da mun samu yanci. Damuna da rani Allah ne ya bamu dan mu ji daɗi. Muna ta shuka saba da kaka ta yi sai mu samu abinci. Ni na gode Allah dan shi ne ya bamu babban buɗi. Ana fatare yaran da ke ta nuna ware, muna kiran su da su tuba su bar hali na gyare. Su zo mu zauna kalau babu abin da zai faru lau. Ka ja baki ka yi gum ba kyau gulma sai kai kurum. Tuna hadisi ya zo faɗo alkhairu ko kai shiru. Ni ma da shi na fake nake magana koko na shiru. A gaida matan gida ga haƙuri ga gyaran gida. Ku ne mutuncin gida in ba ku an ce ba gida.